ne suka koma maja. Kin ga kwaya malafa ta kare. Ke dai kina son samu labarai. Na gode. An ci mutuncin malafa. Da aka yi haka mai wannan gari. Sweetheart, na kai maka ruwan wankan fa. Ga sabulu, ga tawul na kai maka biredi da juice. Biredi? Ya. Au, ku dai ba kwa son zauna da yunwa? Eh mana. To a yi gidan. Hangin dan wannan. Wannan, wallahi. Na fi son ki. Kin gane magana ta yi ko? To, ke da banki ki. Yawa, to yi. To shi ke. An jan watsa. Yawa. Yi min yadda zan da daidai. Irin wannan kin ɗauko hanya. Ya isa ka. Sai ka yi. Kin ɗauko hanya. Amma fa sai na ƙoyi ba. Dala. Allah. To ka ƙoshi. Gaba ɗaya ta tafi min da ɓarin kaina. Kai! Wannan yariya tana ɗaga min hankali.